Yauwa al'ummar Najeriya da jihar Kano gani ga sabon uje ike cewa sha girgirbahu kana nan kana tare da mu 100%. Muna nan mune wa hajiya Balaraba Abdullahi Umar Ganduje matan zannan sifika Zainab ai bakin ne bakin ne da murawa inda ka zage jogo a ci gaba yawa mata zannan le sifika na Alhaji Laisu fika kai ai bakin ne dan murawa baya faɗan laisu din Laisu wancan bai dauko ba wancan ai duk ya ci gaba yawa sannan bayan haka nake miko sako na ga mutanen Ganduje gaba daya ubangiji Allah ya karawa Abdullahi Umar Ganduje daukaka ubangiji Allah ya kara Balaraba daukaka da san manzon Allah domin Hajiya Rahida Adamu Abdullahi ke ma me sa'a ke ma damuna ce ba ki mugunta kace ba ka san su kai uwarka tana I love you shi kuma sabon oji fa kai kuma sabon oji ka zata tana nan ina sa rai zaka turo min ita ko ta waya ne amma kuma ban ji addu'a sabon ban ji addu'a sa ba yawa wace addu'a za a wa shi kuma sabon oji yawa sabon oji muna sa rai a Najeriya kai duk duniya ma muna sa rai insha Allah ni ka ci uwar mawaka insha Allah ni da ma dugunta da sabon oji